yadda za mu kare kanmu cututtuka da yawa. Ni'ima babba. Me yake haifar da su jama'a mi ganewa. Ni'ima babba. Magunguna za a faɗa mu ji domin warkarwa. Ni'ima babba. Kika ƙare da kanka ka amfana, yi tambaya in baka ganewa. Lafiya babbar ni'ima ce ga dukkan abin. Kallo da kuma masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na lafiya babbar ni'ima. Shirin da ke baiwa al'umma shawarwari akan hanyoyin da ya kamata su bi domin a yi wa kai rigakafi daga kamuwa daga nau'in cututtukan da ka iya kama bil'adama. Da ta cikinsa muke gayyatar masana da ƙwararru a fannin kula da lafiyar al'umma da sukan shigo wannan zaure namu na Rahama Talabijin, Rahama Rediyo. Muke tattaunawa da su kan yadda larura take, yadda ake kamuwa da ita da ma matakan da idan mutum ya kamu da irin wannan larura ya kamata ya ɗauka domin a gudu tare a tsira tare. Shiri ne da hukumar gudanarwa ta waɗannan kafafe ke ɗaukar nauyin kawo muku shi a dukkanin mako a kuma daidai wannan lokaci. To ga waɗanda suka kasance da mu a shirinmu da ya gabata, kun ji mu tare da Dr. Mahmud Kawu Magashi, ƙwararren likitan kula da lafiyar mata asibitin koyarwa na Marigayi Malam Aminu Kano, wanda muka ɗora a cikin ɗaukar tambayoyinku ta hanyar saƙon karta kwana da kuma dandalinmu na sada zumunta a social media kenan, wato WhatsApp, da ma kira kai tsaye wanda muka ɗora akan waɗannan tambayoyi naku. Alhamdulillahi a daidai wannan lokaci ma ina sake mana lale marhaban da gabatar mana da dakta, wanda tuni ya shigo wannan zaure namu kuma ya shirya tsab da muke sa ran za mu ɗora a cikin wannan ba'ari. Da haka a madadin ku masu kallo da kuma masu sauraro, mu ne wa dakta lale marhaban da sake shigowa a daidai wannan lokaci. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. To insha Allahu, kamar yadda dakta a makon da ya gabata ya yi alkawari, za mu ɗora ne ga ɗaukar saƙonnin naku da kuma kira kai tsaye akan abin da ya shige muku duhu, mususan akan abin da yake da nasaba da kulawa da lafiyar iyaye mata. Don haka ba tare da na ja mu da nisa ba, bari mu ɗora da wannan saƙo da yake cewa, don Allah likita, ina fama ne da ciwon mara kaɗan amma kuma ban yi sati 2 da farawa ba, kuma na riga na yi al'ada kusan sati 2 kenan, amma ina fama da vaginal discharge, wani farin ruwa wani kuma yellow, kuma yana smelling. Don Allah likita a bani shawara, na gode. To ai shawara a nan shi ne ki je asibiti. In kin bi mu a shirye-shiryen da muka yi a baya, sanda muka yi magana akan wannan nau'ika na ciwon sanyi, ai za ki ji akwai wanda muka faɗa mai shigen irin wannan kalolin da kika faɗa, ko kuma da mai warin da muka faɗa, duka mun yi bayani a kansu. A halin tunda a nan mu ba magani muke badawa ba, shawarar shi ne ya kamata ki je asibiti, domin in kin je asibiti a nan ne za a tantance a gane wani nau'i ne. Ciwon maran nan yana iya kasancewa yana da alaƙa da abin da kike gani yana fita daga gabanki. Yana kuma iya kasancewa tunda kin ce satinki 2 da yin al'ada, ba mu shina ba nufin ki da gamawa ko ku daga sanda kika fara. Idan misali al'adarki na ba ta wuce kwana 28, dama ba abin mamaki ba ne sati 2 bayan kin yi kuma ki fara jin irin wannan ɗan ciwon mara kaɗan, wataƙila wanda sakamakon wataƙila fidda ƙwai ne, duk yana iya kasancewa haka. Saboda haka nan zuwa asibiti shi ne zai sa a tantance shi game da ruwan da kike fitarwa, a ɗauki matakin da ya kamata, kuma sannan a nan ne za a iya tantancewa ko ciwon mara nan naki yana da alaƙa da wannan matsalar taki ta ruwan da yake zubarwa ko kuwa a'a. Wannan yace, don Allah likita, matata ce take ganin al'ada, wato ba ta ganin al'ada, amma kuma kafin nan an yi mata wankin ciki. Allah likita, ina neman shawara. To an mata wankin ciki ga kuma yanzu ba ta ganin al'ada ba, musamman misali ko wata nawa ne yanzu ba. Gaskiya akwai buƙatar ku koma asibiti, domin idan ɓari ne, yawanci mata dan sun yi ɓari a musu wankin ciki za ka ga da wata ya zago za ka ga al'adarsu ta dawo, saboda ita matar da ta yi ɓari takan iya fidda ƙwai sati 2 bayan ta yi wannan ɓari. Ma'ana shi ɓari yakan zama kamar tamkar wacce ta riga ta yi al'ada ne za ta sake yin wata.
Saboda haka in misali abin ya kai ga kun saurari al'adar nan wata na farko ku gani kuka sake ganin mu gani ba, tunda bai gaya mana wata nawa ba ne. Ai yana da kyau, ya kamata ku koma asibiti saboda a tantance kuma a tabbatar da me dalilin da ya jawo wannan tsaikon. To dokta, wannan dai na ga kamar abin da ya shafi likitan mafitsara ne dai, amma dai na ga kamar akwai buƙatar dai don ko a jan hankali wacce waye dan Allah likita, ina da tambaya akan illar istimna'i. Na kasance ina yin istimna'i ne sosai, na fi shekara 7 ina yi, amma ina so in daina amma ya gagara. Ina tsoron kar ya haifar min da wacce cuta, musamman ma dai ta rashin haihuwa. Ya faɗi sunan shi. To ina ga ai kamar da ka faɗa, da ji Dr. Atiku Koren nan ya yi shiri guda akan wannan, ma'ana likitan da yake zuwa na ɓangaren mafitsara. Yana da kyau misali idan wani abu ke damun shi ya ƙoƙari ya gansu, amma dai ya sani babbar illar ita ce in ya saba da wahala ya daina, shi ne babban matsala. Saboda haka idan wani abu ke damun shi ya kamata ya gansu ta yadda za su tattauna da shi kuma su ba shi shawarar da ta dace. Na'am. Da Allah likita, mace ce bayan da ta haihu ta gama 40 kuma period still bata gama da kwana 2 ba, wani ya ƙara zuwa kuma ga ciwon baya da mara. Shin dakta ko akwai matsala ko a'a? To ta gane dai cewar don ba ta yi 40 ba tana iya fara yin al'ada matuƙar jinin bikinta ya riga ya ɗauke. Don ba ta yi 40 ba wannan ba yana nufin cewar al'adar ta ba za ta dawo ba. Da yawa wasu jinin biki yakan ɗauke da wuri kuma kafin su yi 40 ma sai su sake ganin jinin al'ada. Ita wacce ta ɗazu mun faɗi wacce ta yi bari muka ce bayan sati 2 tana iya fidda ƙwai, to ita kuma wacce ta haihu bayan sati 3 tana iya fidda ƙwai. Saboda haka ba abin mamaki ba ne, shi kuma kaga biki ai 40 ɗin da suke cewa kaga sati 6 ne. To ba abin mamaki ba ne ga wacce misali jinin ya ɗauke mata ƙasa da sati 3 kuma al'adarta ta zo ta ga al'adarta tun kafin ta yi 40, duk ba abin mamaki. Sannan na biyu kuma tasirin wannan sinadari na prolactin da muka ce yakan hana mace ta yi al'ada. To wannan kuma yakan sa wasu sai su ga al'adar kamar wasa ta yi, ma'ana kai sai su ga jinin kamar wasa yake yi. Sai su dinga ganin kamar ai jinin bikin nan shi ne misali ya tafi kuma ya dawo. To yana za ta gane idan dai jinin nan ya ɗauke kuma bayan wani lokaci sai ta ga jinin nan ya dawo, to akasari yawanci irin wannan ta duba za ta ga cewa ba wai jinin bikin ba ne, jinin al'adarta ne ya zo. Illa iyaka abin da za ta sa ido a kai sai ta ga kwana nawa ya yi kuma ta ga yaya yanayin zubarsa yake. Sannan kuma wannan bai hana dan ta misali tana biki ko kuma tana biki ba ta yi 40 ba, jini ya ɗauke kuma yanzu al'ada ta zo, to ko bai hana nan gaba kuma ta ga al'adar ba ta zo ba. Saboda haka duk irin wannan suna iya faruwa. Illa iyaka abin da dai mukan ba da shawara shi ne duk sanda aka ga wani saɓani yana da kyau a yi magana. Domin yanzu na faɗa na ce wacce ta haihu tana iya fidda ƙwai bayan sati 3, to kaga kuma tana iya samun ciki kenan. Mutuƙar za ta fidda ƙwai za ta iya samun ciki. Da yawa wani lokacin wasu sukan sakankance ne akan cewa ainihin sai ko ina shayarwa ma na al'ada. To da ta ga jini sai hankalinta ya tashi. To wannan yana iya kasancewa. To sannan su kuma wanda suke cewa in suna jinin ba su al'ada, su ma ba su sani ba wani garanti ne da su. Cewar kuma ai ba za ta iya fidda ƙwai a wani lokaci ba, domin a wata tana iya fidda ƙwai a watan da ta fidda ƙwai kuma ciki ya shiga kafin ta ga al'ada. Saboda haka ala iya halin da duk wani abu da aka gani na saɓani, kamar wacce ta haihu da in ba ta yi 40 ba kaga tana zuwa asibiti, domin za ta je asibiti a sati na 6 bayan ta yi 40. To ko da misali ba ta gamsu da wani abu da ta gani ba sai ta yi bayani. Wannan ta ce don Allah likita, ina da juna biyu amma gefen ciki na yana min ciwo sosai, don Allah a bani shawara domin yanzu haka watan cikin 4 kenan. To ba abin mamaki ba ne idan kina jin kamar ana zungurin ki a ɓari ɗaya, wataƙila inda yaron ƙafafuwansa da hannunsa yake fuskanta kenan. Amma na biyu shine idan kwiɓi ne yake ciwo ko kuma in kin je fitsari kina jin ciwo, mara tana ciwo daga ɓangare ɗaya, to nan ya kamata a bincika. Saboda haka wata 4 dai bisa kyautata zato ya kamata a ce yanzu kin fara awo. Ya kamata idan kin je awo ki yi bayani domin a ɗauki matakin da ya dace. Wannan wai cewa ta wai don Allah likita, na sa implant ne kafin jinin ɗana ya ɓare,
ya ɗauke, da ya ɗauke bai dawo ba, akwai matsala ne? To ni ban gane ba. to na fahimta ma'ana ta sa in tsinke kafin jinin da ta yi bari to ya ɗauke. to Wannan ba aibu bane ai dan ba sai kin jira jini ya ɗauke ba. Hasali inda ta saurare mu sanda muka bayani akan saka tsinke, mun ce waɗanda suka haihu ana iya saka musu matan a ɗakin haihuwa. Don haka ba wai aibu bane dan kin sa tsinke tun kafin jinin da kika yi bari ya ɗauke. Amma kuma ki sani cewar shi fa bari ba a san a ce kuma a yi ta jini lokaci mai tsawo, saboda bisa ka'ida bari kamata yi in dai wanke ciki aka miki kamata ya ce daga nan ma kuma jini ya tsaya sai dan abin da ba a rasa. To amma in zai ɗauki lokaci mai tsayi to kuma ya kamata a bincika, domin kar kin dogara da kin sa tsinke kuma nan kina ta zo da jini ki ɗauka kawai matsalar tsinken ce, domin tsinken nan yanzu kika saka daga saka shi ko ba daga nan zai fara sa miki jini ya wasa ba. In an yi bari ba sa rai ake a ta zub da jini lokaci mai tsawo ba. Wannan ya ce a dan Allah ina gaishe da dakta, me ya shawara ga waɗanda aka samu gwaji da yake wato ɗaya na ɗauke, wato da yake ɗauke da hepatitis B tsakanin macen da namiji? To idan mace tana da wannan gwaji, sai dai abinda bamu sani ba ko tana da ciki ne ko bata da ciki, domin bata da ciki ba hurumi na bane ma na zauna ina tattauna wannan. Amma ita sani idan tana da ciki kan wannan zan magana. Idan tana da ciki aka yi mata gwaji, to fa akwai gwajin kuma da akan yi na tantance matakin da take. Wani gwaji da ake ce masa combo. Wannan gwaji yana tantance matakin da take. Matakin da take irin ta kamu da ƙwayar cutar ne kuma jikinta yi ƙoƙarin yaƙar ƙwayar cutar, ko ku ta kamu da ƙwayar cutar ne tana kan ganiyarta, ko kuma ta kamu da ƙwayar cutar nan kuma za ta iya yaɗa ta a yanzu ga ɗan da ke cikinta. To wannan yana da muhimmanci matuƙa, domin yana taimakawa wajen sanin wani irin mataki ya kamata a ɗauka. Idan misali tana kan ganiyarta ne, kaga za ta iya yaɗa ɗan da ke cikinta. In kuma ma ko da ba kan ganiyarta take ba, amma ta kamar da ƙwayar cutar nan kuma an ga wannan gwaji na tantancewa yana nuna cewar za ta iya yaɗa ƙwayar cutar, to akwai buƙatar kenan a ɗauki matakin yadda za a kare yaron nan, kuma ita a ga yadda za a daƙile yiwuwar cutar ta ci gaba da tasiri a jikinta, domin a wannan lokacin garkuwar jikinta ta yi rauni, saboda haka wannan zai daɗa ba wa cutar dama ta daɗe mata illa. Sannan idan ta kamu da ƙwayar cutar nan amma jikinta yi ƙoƙarin yaƙar cutar, to a nan kuma kaga za a bata shawarwarin da suka kamata, da kuma musamman idan an haifi yaro matakin da ya kamata a ɗauka don ganin cewar yaron bai samu matsala ba bayan an haife shi. To saboda haka a nan abubuwan da aka yi kenan, saboda haka ta sani cewar ba abu ne wanda za ta zauna daga gida ba ta ce ya za ta yi. Ya kamata a ce inda take zuwa awo, idan ma ƙaramin asibiti ne ta bar ƙaramin asibiti ta tafi babban asibiti. Dalilin da ya sa lura da irin wannan matsalar tana buƙatar ƙwararru a fannin su san me ake ciki kuma su faɗi abin da ya kamata a yi. To bari mu ɗauki wannan saƙon da yake cewa don Allah likita, ina da tambaya kan gabana. To wai kan gabansa yake masa ƙaiƙayi. To wannan ma dai ina jin kada shi za su mu ce ya daure ya je asibiti. Na'am. To wannan take cewa ina muku fatan alkhairi. Matsala ta wajen mu'amala wajen saduwa ta baya na fi jin zafi. To ko meye mafita? To abinda ba mu sani ba da ta bayan ta baya amma ta gabanta ko ta baya ta inda ba a yarda da a yi ba, domin ta inda dama ba daidai ba ne wannan, sai su ji tsoron Allah dai su kaucewa aikata irin haka. Amma idan ta bayan ne har misali ta gaban ta kuma, to sai ta ita shine gidan bayani ya fahimta, don su ɗauki matakin da ya dace inda zai zama na cewar ita ba ta cutu ba. Amma idan ta dubura ne kuma wannan aika ga an kauce hanya. Wannan ta ce don Allah likita, an samu robar bakin mahaifa shekara 4, mai gidana ya hana a cire mu, sai a kwanakin nan nake ta rashin lafiya. Da na je asibiti aka yi min test ya nuna da ciki, sai suka saka ni na yi sikanin ya nuna akwai sati 13, kuma robar nan tana jiki na. To likita ya ce suna iya zama ba matsala, shi kuma ya ce sai na sha magani, wato an menene
kuma CS aka yi mun, to don Allah likita a bani shawara. To shawarar da za mu baki har da shi gaba ɗaya ya kamata ga shi sai mu ce ya ji tsoron Allah kan wannan al'amarin. Da kin saurare mu sanda muka yi magana akan ruba cikin mahaifa, ba ma ruba cikin mahaifa ba, dukkanin hanyoyin da mun faɗa cewa babu wata wacce take 100%. Kuma roban nan watakila an sa miki ne ba mu san ko ta shekara nawa ba, ma ba zai wuce watakila ce ko ta shekara 5 ko ta shekara 7 ba misali. To kuma kin ci shekara 4, yanzu kuma Allah ya kaddara ciki ya shiga. To ai da yanzu ko da ma ba a yi miki aiki ba, da ya kamata ya taka tsantsan wajen ciwon kuma a baki magani ki sha, domin kar a zo a samu wata matsalar da za ta iya biyo bayan haka. Sannan na biyu, batun a ce roba ta zauna, inda kin saurare mu sanda muka yi magana akan roba cikin mahaifa, ai mun tattauna wannan maganar ta samun ciki da robar a jiki. Muka ce a farkon ciki idan roban nan za ta iya fita, amma fa fitan nan a nan ana nufin in an je wajen ƙwararrun waɗanda suka iya sakawa da cirewa. In za ta iya fita ana iya zare ta salin alin ba tare da ta ciki komai. Amma a inda cikin nan har ya fara girman da zaren ma ya ɗauke ya yi ciki, to abu mafi kyau shine a haƙura har sai sanda aka haihu. In aka haihu wani roba ba inda za ta je, za ta fito. An na ba da labarin irin wannan almarar da suke cewa wai an haifu yaro wai ya dunkule ta a hannu ya ce wai ga abu yin wannan. Amma dai a gaskiyar magana shine ki sha magani, an taɓa miki aiki ko da ba taɓa miki aiki ba, ki sha magani ki zubar. Yawanci irin wannan ɗin an tashi ba ana yi ne tunda ba abu ne na halak ba, ko da a dokar ƙasa, to za ga ba ana yi ne wajen ƙwararru wanda ya kamata su san me ya kamata su yi cikin ya fita ba. Ana yi ne ta bayan gida. Tun da ko yi ne ta bayan gida, abin da zai biyo baya kaga za a bi ta hanyoyin da ma ba su dace ba, ƙoƙarin ganin lallai ya fita. Babban abin tsoron shine kada a je a yi miki illa. Don kin samu ciki da wannan robar ba ya hana cikin ki girma, ba kuma zai yi cikin ki komai ba. Wannan yake nuna cewa robar ta gaza yin aikinta. Idan kuma dama misali kamar ta shekara 3 aka samu kuma kika kai shekara 4, kin ga dama ta gama aikinta. Saboda haka in kuma ma ba ta gama aikin nata ba dai ta gaza aikinta, kuma kamar yadda muka faɗa kowace hanya tana iya gazawa. Saboda haka kina iya zama da robarki da kuma ɗanki a ciki. Sanda kika haihu shi kenan ta biyo shi gaba ɗaya su fito. Wannan ta ce don ana likita ina shan pills na Fulani kuma mai gidana sai wata 3 bai kusance ni ba. To ban taɓa daina sha ba tun da na san dokarsa ce haka. Amma da na fara gajiya likita zan iya daina sha sai ya kusance ni, wato sai ya kusance ni sai na ci gaba da sha. To sai kin ga ta san dokar tasa ba. In dai dokar maganin take faɗa sai dai dokar mai gidan ta sani. Amma dokar maganin kamar da muka sha faɗa a nan, dan mai gida baya nan ba wai yana nufin shikenan sai ki daina sha ba. In irin wannan kike so to sai ki haƙura da wannan hanyar. Misali in gani kike ciwo ki wannan sai ku koma misali amfani da ma'ana hanyoyi kamar na shinge irin wannan kwarora. Tunda shi wannan dama za a yi amfani da shi ne lokacin da za a yi mu'amala. Amma in ba haka ba, in dai kina so dai shi wannan ƙwayoyin ne muke aiki, to shi ba a shan sa wani lokacin da aka yi mu'amala. In da kin bibi bayanin da muka yi, in har tsallake zai iya jawowa a samu juna biyu. To naga kuma wacce bata sha ba sai san da aka yi mu'amala. Shi ba ana shan sa ne don ran da aka yi mu'amala ya je aiki ba. Ana shan sa ne saboda gaba ɗaya ya hana sheƙaƙƙonki tasiri. Ya zama sinadaran da sheƙaƙƙo take samarwa to shi ne kike sha maganin a madadin sinadaran. Saboda haka sheƙaƙƙonki ba za ma ta fidda ƙwai ba. To amma in kika fara wannan a sha ruwan tsuntsayen, to ai za ki iya watakila ya datse ki ma ranar da kin fidda ƙwai. Saboda haka kin ga kuma shan maganin ki ba zai hana ciki ya shiga. Duk da kasancewar cewa ta yi wai sai wata 3. Shi to ai ka ga misali lokacin da zai kusance ta ai ba sa lokaci yake ba, ba tsarawa suke ba, balantana a ce ta san sanda zai kusance ta ba lokacin da ta fidda ƙwai bane. Saboda haka za ki iya kin daina sha sai sanda kika fidda ƙwai, kuma watakila ya waiwaye ki, kuma watakila cikin ya shiga, kuma watakila shi cikin ne baya so. Wannan ta ce don Allah likita na yi planning na shekaru 2, bayan na cire na samu wata 2 sai ya zube. Yau wata 4 kenan da zubewarsa, ba wani cikin. Ina ciwon mara wani lokacin kuma ina kwaɗayi kamar mai ciki. Idan na
idan ina period ina zubar da jini sosai, ja yake zuwa ba brown ba, ina neman shawarar likita. To tunda kin ce da kina ciwon mara, to ai kin ga sai ki je asibiti don a tantance, domin wannan kuma bai hana ki samu sauran matsaloli da za su iya jawo miki zubar jinin fiye da kima ba. Misali kamar irin su ƙarin mahaifa da sauransu. Wannan duk bai hana ki samu irin wannan ba, amma kuma ina ganin kamar dan an yi ɓari wata 4 bai kamata a fara ƙorafin me yasa yanzu ba a sake samun wani cikin ba, domin in bisa shawara ne, ai mu mukan ba da shawarar cewa ma duk wacce ta yi ɓari aƙalla ta yi wata 6 kafin ta sake samun wani cikin, domin wannan yana daɗa ba da damar ciki na gaba ya zamana cewar ya tsira wataƙila daga matsalar da ta jawo ɓarewar na baya. Saboda haka abin da zan baki shawara shi ne, tunda kin ce kina ciwon mara, wannan ya kamata ki je asibiti, domin yana iya kasancewa ma wata matsala ce daban ba ta da alaƙa da ɓarin da kika yi. Amma kuma ki sani cewar dai wata 4 gaskiya ya yi wuri ki fara ƙorafin ba ki samu ciki ba bayan kin yi ɓari. To bari mu ɗau wannan saƙo gabanin mu koma ga masu sadar da mu da ke cewar likita sati na 17 amma har yanzu ban fara jin motsi ba. Na ji kuma an ce sati 16 yake fara motsi. Shin hakan yana da matsala ne, domin cikin fari ne? Kuma dama kafin in samu cikin ina da matsalar rashin period duk wata. Sai da ne shekaru 3 sannan na samu juna biyu. To tunda cikin fari ne dai kin ga ai ke ba ki ɗauki lissafin daidai ba, wanda muka ce sati 16 zuwa 18 wanda sun taɓa yi kenan. To mai cikin fari 18 ne zuwa sati 20. Saboda haka har yanzu kina da ragowar lokaci. Sannan na biyu, ina son ki sani cewa sati 17 ya kamata a ce yanzu kin fara awo. Ya kamata ki je ki fara awo, domin da kina zuwa awo wataƙila da tun daga nan ma za su baki tabbacin cewar ba wani abu da ya samu ɗan da ke cikinki. Kuma in har kin damu ne sosai, kina iya zuwa aiki ciki hoton scanning don a tabbatar miki da cewa ɗan nan da ransa ko babu. Amma dai sati 18 ne zuwa sati 20 ga wacce take cikin fari ne, ga wacce kuma ta taɓa haihuwa sati 16 zuwa 18, kuma mun faɗi dalilin da yasa aka samu wannan bambancin, mun sha nanatawa. To dakta, bari mu koma ga masu sadar da mu. Kamar yadda masu sauraro kuka ji, shirin lafiya babbar ni'ima ne ke zuwar muku daga nan Rahma Talabijin, Rahma Radio, wanda kamar yadda kuka ji a wannan mako ma Dr. Mahmud Kawu Magashi ya ɗora mana a cikin wannan maudu'i na amsar tambayoyinku gabanin mu ɗora ga maudu'in da za mu shiga. Kuma ga wanda suke da sha'awar shigowa domin yi wa dakta tambaya ko neman ƙarin haske hususan akan abin da yake da nasaba da kulawa da lafiyar iyaye mata, za ku iya turo da saƙonku na karta kwana a kan lambar 0809913163. Kazalika ga waɗanda suke son su kirawo kai tsaye, akwai lambar 090991650415. ita ce lambar da za a iya kira kai tsaye domin yi wa dakta tambaya ko neman ƙarin haske akan abin da ya shige muku duhu. Amma gabanin mu waiwayi ku masu kiran da ma waɗanda suka turo da saƙonnin nasu musamman akan shafinmu na dandalin sada zumunta da ma na text message, bari mu karɓi waɗannan saƙonni daga masu sadar da mu. Kowace haɗuwa akwai bankwana a cikinta. Kada ka canza lissafin rayuwarka domin cimma burinka akan wani abu. Duk wanda ya gamsu da matsayin da Allah Ubangiji ya ajiye shi, to tabbas zai rayu cikin mutunci. Yau da gobe ba ta canza komai, sai dai yau da gobe kan nuna mana haƙiƙanin gaskiya. Ba za ka taɓa cimma buƙatarka ba har sai ka sa jajircewa, juriya da kuma haƙuri. Sunana Zainab Adam. Sunana Muhammad Ai Ashir, wanda ku fi sani da Mr. Smart. Ku kasance da mu Rahama TV. Za ku iya samun mu Shafinmu na Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Rahma TV. Farin cikin al'umma. Farin cikin al'umma. Masu kallo da kuma masu sauraro, barkanmu da dawowa a cikin shirin lafiya babbar ni'ima, wanda gabanin mu karɓi waɗannan saƙonni kun ji Dr. Mahmud Kawu Magashi, ƙwararren likitan kula da lafiyar mata a asibitin koyarwa na Marigayi Malam Aminu Kano, ya ɗora mana a cikin amsar tambayoyinku da kuma saƙonninku na karta kwana da kuke turo mana
akan musamman lambar waya ta 0809913163, sai kuma kiranku da nan gaba kaɗan za mu fara ɗauka akan lamba ta 0909-650-415, ita ce lambar da za a iya kiran mu kai tsaye ga wanda suke son su yi wa dakta tambaya akan wani abu da ya shige muku duhu, musamman ma dai abin da yake da nasaba da kulawa da lafiyar iyaye mata. Bari mu ɗauki wannan saƙon da yake cewa, don Allah likita, gaskiya ne macen da ta taɓa samun cikin bayan mahaifa akwai yiwuwar ta ƙara samunsa a gaba? Ƙwarai da gaske kuwa, idan mace ta taɓa samun ciki a bayan mahaifa akwai yiwuwar ta sake samu. Ma'ana da za a tara mata 100 waɗanda suka taɓa samun ciki a bayan mahaifa, ana iya samun 10 zuwa 15 wanda za su iya sake samun ciki a bayan mahaifa. Dalilin da ya sa kuwa shi ne akwai yiwuwar abin da ya jawo wancan cikin a bayan mahaifa yana iya sake jawo ciki a bayan mahaifa ɗaya. Na biyu kuma, shi kansa samun ciki a bayan mahaifa wani abu ne da ke ƙara haɗarin yiwuwar a samu ciki a bayan mahaifa. Domin wani lokacin wasu bayan an yi aikin an yi komai, ya danganta da yanayin jiki, wasu kayan wajen idan ya tashi warkewa sai ya zama duk kayan cikin da suke gurin sun harhaɗe. To idan ya zamana ya haɗa da ɗaya hannun mahaifar kamar ya lanƙwashe ko irin yadda dai muka sha yin bayani a baya, irin yadda wannan daddanƙarewar, misali sanda muke magana akan larurar nan ta endometriosis, muke magana akan cewa hannun yana iya lanƙwashewa kuma ya zama an binne shi, ko kuma ya zama an binne shi a cikin wannan daddanƙarewar da kayan cikin suka yi. To wannan yana iya jawowa ya zamana cewa idan dai har hannun mahaifar zai iya ɗaukan ƙwan kuma ƙwan ya rasa, ma'ana ya iya ɗaukan ƙwan kuma ƙwan namiji ya zo ya ƙyanƙyashe shi. To wajen komawa in dai da wani guri da ko ya lanƙwashe, ma'ana bai toshe gaba ɗaya ba, ƙwan namiji ya iya shigowa, to komawar sai ta gagara, to irin wannan shi ma yana iya zama ciki a bayan mahaifa. Ala ayyi halin dai maganar shi ne, in mace ta taɓa samun ciki a bayan mahaifa akwai haɗarin ta sake iya samu. Wannan ne ya sa idan mace ta samu ciki a bayan mahaifa har aka yi mata aiki, ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata ya zamana cewar an sanar da ita kan ta bar asibiti shi ne, da zarar ta sake samun wani cikin, to da zarar ta yi gwajin ko ta yi ɓatan wata, ta yi gwaji ya nuna alamar ciki, to ta maza ta je asibiti don a tabbatar a ina yake. To bari mu ɗauki wannan kiran na farko da za mu fara da shi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To akwai tambaya? Kuma sau nawa kina yin haka? To ba matsala. To ina ga da kin bi mu sanda muke magana akan maimaituwar ɓari, mun yi bayanin abubuwan da kan jawo ɓari ya dinga maimaituwa. Ɗaya abin da ba mu sani ba shi ne a sati nawa kike ɓarin, kuma ana tabbatar da cikin kafin ki ɓarin, domin kamar da na faɗa ne mako 2 da suka wuce. Wasu idan suna samun jinkirin al'ada, da sun ga sun samu jinkiri kamar da wata ɗazu take cewa tana jin kwaɗayi ta ji kaza, sai kawai su ce ai su ciki ne da su. Da zarar kuma al'adar ta zo, tunda an samu jinkiri wani lokacin sai ta zo da yawa, sai su ce a'a ai ɓari suka yi. Amma ala ayyi halin dai abin da zan ce miki shi ne, ki gane dan an yi miki gwaji bayan kin yi ɓari an ce ba a ga komai ba kuma yana nufin shi kenan babu dalilin da ya sa kike wannan yawan ɓarin ba. In da kin bi mu a bayan za ki ji kashi abubuwan da kan ja maimaituwar ɓari, wanda wasu ma wataƙila gwajin da ake miki kwata-kwata bai haɗa hanya da yanda za a bincika a gani ko kina da wannan matsalar ko baki da ita ba. Shawarar da zan baki, ki tafi babban asibiti. A nan ne wataƙila za a bibiyi dukkanin matsalolin da muka faɗa wanda suke da alaƙa da maimaituwar ɓari, don a bincika a gani. Shi sa da yawa masu irin wannan nakan ce ba wai sai an samu ciki za ki je asibiti ba. Kan ki samu ciki za ki je asibiti, a nan za a yi miki duk gwaje-gwajen da za a iya yi wa wacce misali take da wannan larura tun kan ta samu ciki.
suna iya fitowa wannan duk ya nuna komai lafiya. To a nan daga nan ne da bayanin da kika yi da sakamakon da aka gani kuma likita zai ga to me ya kamata a yi na gaba. Za a bari ne sai kin samu cikin nan da kin samu cikin nan ki zo don a yi maza a tare yiwuwar ki yi barin, ko kuwa akwai wani gwaji ne na musamman da ya kamata a yi miki don a gano cewa kina da wata larura da take ja miki wannan ko kuwa a'a. Na'am. To bari mu ɗauki wannan kiran kafin mu ci gaba da ɗaukan saƙonni. Assalamu alaikum. To kina tare da mu? Assalamu alaikum. To da alama wannan lamba wato wayar ta tana da tangarɗa. Wannan ta ce don Allah likita me yake janyo ɗa ya juya maimakon kai ya kalli ƙasa, ya ɗaukaka ƙafa ta kalli ƙasa, ya ɗaukaka ƙafa ta kalli ƙasa, kuma mace za ta iya haihuwa da hakan? Allah ya saka da alkhairi. Ina ga tana tambaya me yake sa maimakon kan ɗa ya zama yana ƙasa sai ya zama ƙafarsa ce a ƙasa, kan kuma yana sama, kan yi sama. Wannan shine ai abin da ake cewa bridge din, ma'ana ɗa ya zama yana zaune. Kuma wannan mun sha amsa wannan cewar duk wani abu da zai iya hana, yawanci a farkon halitta haka ɗa yake, amma kai yana ƙara ciki kai na ƙara girma, yana kusan daidaituwa da kai, to sai ya zama ɗa ya wuntsula ya juya. To duk wani abu da zai hana shi juyawa ya zama kan nan yana ƙasa, to zai iya jawo ɗa ya zama yana zaune, wanda kuma mun sha faɗar su da yawa. Yana iya kasancewa watakila akwai ƙarin mahaifa da ko hana kan nan ya juya ya koma ƙasa. Yana iya kasancewa ruwan da ɗan yake ciki ya yi ƙaranci. Yana iya kasancewa kan ɗan ƙato ne, misali a nan ƙaton da nake nufi ba irin wai lafiyar ruwa ce kansa ƙato, wannan na larura irin waɗanda ko ruwa ke taruwa a cikin kan ko wani abu. Haka zalika yana iya kasancewa shi kansa yanayin ɗan yanda yake. Yana iya ma'ana wani yaron za ka ga jikinsa a sake yake, wani kuma jikinsa a kankame yake haka. To irin wannan wani lokacin yana jawowa ya zama na cewar juyawar ta gagara. Sannan zaren mahaifar kansa, ma'ana zaren cibiya kai nake so in ce, zaren cibiyar kansa idan ya kankanta yana iya jawowa da yaro ba zai iya juya ba. Halittar mahaifar ita kanta idan ta zama na halittar mahaifar ta shagiɗe, misali wani bangare na mahaifar musamman daga sama inda ya kamata ya fi faɗi sai zama na tsoke yake, wannan shi ma yana iya jawo ya zama na cewa akwai dalilai da dama da suke iya jawo cewar yaro ya zama ba zai iya juyawa kansa ya koma ƙasa ba, sai ta ga ya zama kafafuwansa ne a ƙasa, ma'ana ya zama yana zaune. Batun ko mace tana iya haihuwa ko ba ta iya haihuwa, idan haihuwar fari ce ba a bar mace ta haifi ɗa a zaune saboda akwai matsala. Saboda shi kansa haihuwar ɗa a zaunen matsala ce, ga kuma ciki na farko. To irin wannan hanya mafi kyau shine sai a yi mata aiki. Amma idan ba haihuwar fari ba ce, to tana iya ta haihu, musamman ta taɓa haihuwa a baya, tana iya ta haihu amma ƙarƙashin kulawar ƙwararru. To bari mu ɗauki wannan kira. Assalamu alaikum. Kina tare da mu? To mu je zuwa likita yana jinki. Da kika tsaye da tambaya. To. Kuma cikin ya shiga watan haihuwarsa. Kuma idan ina tafiya sai in ji kamar abu zai fito. Wannan zai ci sai. To. Kuma ina yawan nakuda tana yawan tada min. Ba ta zuwa awo? To kina zuwa awo ko kuwa? Ina zuwa awo. To. To in kina zuwa awo ai ya kamata in wani abu ne sai ki bayani ki ce musu ga yanda kike ji. Amma ni abubuwan da ta faɗa a ciki babu wani abu baƙo ga wacce cikin ta yi tsufa. Kuma naƙuda kamar yadda ta faɗa dama da haka za ta fara jin ciwon a hankali har ya tunkama. To wannan take cewa don Allah likita, akwai matsala ga macen da ba ta son kusantar mai gidanta ko da shi yana buƙata, sai su yi wata 3 ba su yi mu'amala ba. Ƙwarai da gaske akwai matsala mana, tunda ai ba haka ake ba. Wai misali ko tana nufin ko akwai wata larura kenan ke jawo haka. Shi ne dan ana ce akwai matsala a nan, ya kamata daga ita shi sai su tafi asibiti. Bayanin da za su yi shi zai ba da haske na menene matsalar. To bari mu waiwayi masu saƙon dandalin sada zumunta da za mu fara da wannan da take cewa don Allah likita, to
wannan saƙon nata bai gama fita ba sosai. Wannan ta ce ina wa likita fatan alkhairi da godiya ƙwarai don Allah ina da ciki sati 36 ina fama da yawan zubar ruwa haka kawai sai ya biyo ƙafata bayan mu'amala ko bayan fitsari ruwan yakan zo yalo ko fari mai ɗan kauri wata rana tsinkakke. Na gode ƙwarai. To abu mafi kyau dai ya kamata in kin je asibiti awo ki yi bayani don saboda a bincika a ga meye abin da ya kamata a yi. To wannan ta ce don Allah likita na yi tazara na shekara 2 amma tablet na sha kuma yanzu shekaru na 4 kenan amma shiru har yanzu. To shi dai wannan kamar yadda muka sha faɗa baya hana ko kuma baya jawo jinkiri na samun juna biyu. Matuƙar dai wanda kika sha irin wannan mai kala biyu ne yawanci baya jawo jinkiri na samun juna biyu. Amma kuma ki gane don kina kan wannan maganin kuma bai hana ki samu matsalar da za ta ja miki jinkirin samun juna biyu ba. Saboda haka mafi kyau shine ya kamata ki je asibiti kar ki zauna da cewa ai ni na sha magani. Ballantana ma har kina maganar shekara 4. To bari mu ji wannan mai kiran. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. So da alama wannan ko ba ta ji. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Akwai tambaya? Muna jin ki. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Dama za mu da lafiya ne To a kan ciwon kai. to ai kai namiji ne ko? Dama ne za mu. To gara ka tafi asibiti ka je a duba ka a ga menene ya jawo haka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To bari mu ɗauki wannan saƙon da aka turo daga. Barka da yamma dakta, ina muku fatan alkhairi. Don Allah likita ina da tambaya. Ina ganin period ina duk bayan kwana 30 kuma idan ya zo yana mun kwana 5. Amma wannan karan sai kwana 39 bai zo ba. Na 39 muna shirin yin gwajin tsinke sai kuma sai ga jini ya zo. Amma kafin yanzu na sha matuƙar wahala sosai, ba na ciwon mara amma na ciwon mara da ciwon ciki da ciwon kai sosai. Sannan daga baya sai jini ya zo mini, kuma jinin yana zuwa mai yawa kuma ya canja kala ya kuma baki haka. Yanzu shekara ta 1 da wata 5 da aure ban samu juna biyu ba. Na gode, ina wa likita fatan alkhairi. To wannan tunda kwarai da gaske tunda kika ce ya kai kwana 39 ya yi jinkiri. To amma kuma ba za a yanke hukunci da wannan abin da ya faru sau ɗaya ba. Matuƙar ba wata larura ce misali kamar ciwon mara nan ci gaba ba ko wani abu to sai ki jira ki ga al'ada ta gaba ya za ta zo. Idan kika ga al'ada ta gaba ta sake yin irin wannan to gaskiya ya kamata ki je asibiti. Abin da ya sa na ce wannan ɗin ba lallai ya zama wani abu da yawa mata sukan yi amfani da wasu magunguna ko wasu abubuwa da sunan musamman kamar ke da kika ce kin shekara 1 da rabi baki haihuwa, wanda wannan sukan hargitsa yanayin al'adarsu. To kuma daga baya kuma sai su dinga kukan kuma sun ga al'ada ta hargitse. Wani abin ke ba za ki fahimci ma cewar shi yayi tasiri wajen hargitsa miki al'ada a wannan watan ba. Wataƙila sai da za ki yi bayani ne, wataƙila in likita ya fahimta sannan zai gaya miki cewar wannan abin da kike amfani da shi yana da tasiri. Ala ayyi halin dai a nan ki jira al'ada ta gaba ki gani. Idan kika ga ta gaba ta sake yin haka gaskiya ki je asibiti. Wannan ta ce don Allah likita na yi allurar planning ta wata 3. Na yi sau 3 har yanzu rabona da yi tun azumi na daina. To kuma bana al'ada tun da na fara sai watan da ya wuce da na je asibiti akan wata larura daban aka bani magunguna. To na fara shan maganin sai jini ya zo. Na yi kwana 6 amma ba da yawa yake zuba ba. Sai na tsuguna kawai nake ganin sa. To tun daga nan bai kuma zuwa ba sai wannan watan kuma nake ganin wani abu kamar jini kamar kuma datti. Amma ina shayarwa ne. Watan gobe zan yi yaye kuma to kenan idan na yi yayen zai dawo ko kuwa sai na koma asibiti tun da na daɗe rabona da ita. To abin da ba mu sani ba ta taɓa haihuwa da haka take yi idan tana shayarwa ko kuwa a wannan haihuwar fari ce.
Idan haihuwar fari ce dama bata taɓa haka ba to ba mamaki wataƙila tana cikin waɗanda idan suna shayarwar ba sa ba, amma kuma ta sani cewar ita allurar tana iya jawo wannan ɗaukewar al'adar. Amma in ta bi mu a shirinmu na baya ai mun faɗi cewar idan ɗaukewar al'adar nan ya kai wata har na 8 to ya kamata a wata na 9 ta je asibiti. Duk da bamu san sanda ta turo da saƙon ko a wani wata bane, amma kaga yanzu ana maganar daga azumi zuwa yanzu ai kaga yanzu kana maganar wata kusan 11 yanzu muke Tunda ciki. wata mai kama ake Yawwa tunani to da shine shan. wata mai kama kaga ai Sha'aban zamu shiga yanzu da muke da shi mu shiga Sha'aban, to kaga ana maganar wajen wata na 11 yanzu kenan in aka lissafa daga watan azumin. To da kamata yayi dama da ta ga ta kai wata har na 8 duk da in za mu cire lissafin watannin da ta yi allura, tunda ta yi allurar wata 9 ne. To kaga in haka ne kwata-kwata ma maganar da ake yi yanzu ana maganar kamar wata 2 ne zuwa 3. Kaga kenan wanda in wataƙila da za a zube bayanin sai a ga ba wani lokaci aka ɗauka. In kuma tana nufin daga sanda ta daina ɗin ne a watan azumi, ina jin kamar haka ta ce. To in daga sanda ta daina ne kaga ana maganar wajen wata 11 kenan yanzu. Wanda ya kamata da tunda aka yi wata har 8 ta ga bata ga al'ada ba a na 9 ta je asibiti. A nan kuma mu ba za mu iya tabbatarwa cewar maganin da aka ba ta na wata larurar shi ne ya ja mata al'ada ba ko kuwa dama al'adar ce ta zo don kanta. Duk waɗannan amsoshi ne wanda sai da su za a iya fayyace bayanin me ke akwai. Amma dai idan haihuwar fari ce to wataƙila ita tana shayarwa ba ta al'ada ko kuma tasirin allura ne duk yana iya kasancewa. Idan kuma a dama ita in ta haihu haka take ba ta al'ada in tana shayarwa, to ba mamaki yanzu in ta yaye ta ga kuma al'adar ta dawo daidai. Amma dai tunda ta ga ta fara dai to shi da al'adar ta zo kuma tana iya samun ciki kowane lokaci. To bari mu ji wannan mai kiran. Assalamu alaikum. To je ki kai tsaye idan kina da tambaya. Muna godiya, je ki kai tsaye ki tambayar. To kina ji? To da alama bata shirya ba. Bari mu ji wannan da ke cewa wai dan Allah dakta, shekaru na 3 da aure ban taɓa samun juna biyu ba, amma kusan shekara 1 da rabi na ga ruwan mama na yana zuwa kamar na mai shayarwa. Na je asibiti aka yi min test aka ce wani sinadari ne yayi yawa a jikina. Suka rubuta min wani magani, ta rubuta sunan maganin wai na sha na sati 6. Da na sha bai tsaya ba. Na koma suka ƙara cewa na ƙara shan na sati 4. To har yanzu ban shanye ba. To wannan yayi kama da tambayar da muka amsa na jin kamar sati 2 da suka wuce ne. Bambancin shine ita wannan ta faɗa an bata magani ta sha na sati 6 kuma an ƙara mata na sati 4. Shawarar da zan baki shine ki ci gaba da shan maganin ki bayan sati 4 sai ki koma. Babu mamaki da farkon da aka baki wataƙila da an yi gwaji za a ga cewar abin ya ragu. Ko kuma tunda shi wannan maganin dama ana ba da shi ne mataki-mataki. Wasu za ki ga da an fara ɗora su akan maganin ya yi tasiri sosai wajen daƙile fitar shi ko kuma samar da sinadarin da ke ja fitar ruwan mama. Wasu kuma sai an daɗa ƙara yawan maganin kafin abin ya kai ga nasara. Saboda haka wannan ina ga babu wani aibu sai ki ci gaba da shan maganin ki. Idan kuma ya ƙare sai lokacin da suka baki sai ki koma ki bayani. Wannan ta ce ko ya ce matata tana yawan ciwon mara a yayin da muka gama mu'amalar aure. Dan Allah likita me mafita a kai? Mafita a je asibiti gaskiya domin bayan an gama mu'amala kuma a ce ana jin ciwon mara gaskiya akwai matsala. To bari mu ɗauki wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi, da fatan kun yi lafiya, ya aiki, ya fama da jama'a. Allah ya taimaka mana gaba ɗaya. Ni na watan bayan akwai irin kari ne haka daga kan maman iyalina, kari haka ya fita. So ta je specialist a nan Damaturu. An duba, so sun bata lokaci suka ce ta zo abun tukunna idan yana girma ta koma, idan abun baya girma kar ta koma. To shine nake son shawara daga wajen likita. To ai ina ga yanda suka gaya matan sai ta ba hakan ta gani, idan ta ga yana girman dai kar ku yi wasa da shi saboda duk da bamu san shekarunta ba kada ya zama kuma wata matsalar daban. Amma da zarar lokacin yayi ya kamata ta koma, in dai kun ga alama yana girman sai ta koma. To bari mu ɗauki wannan kiran. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, je ki kai tsaye idan akwai tambaya. Wa alaikum salam. Yawwa ina wa Alisa fatan alkhairi.
To yana godiya. Tambaya ta ita ce, idan zan yi al'ada ina fama da ciwon Ciki ko? kuma da a haka ba nake ba. Sai lokacin da na samu ciki. Sai lokacin da na samu ciki na yi bari. To kuma sai idan zan yi al'ada sai ke zuwa min da hakan. Na je na asibiti an yi min sikanin an ce wai ba damuwa ba matsala ba ce to kuma wannan Januwarin da ta wuce shekara ta guda da yin bari. Sai kuma idan na yi wanka haka ne jinin na gama sai ike ganin majina tana fito min kamar irin majina kamar irin ta hanci haka wani sa'in hajjen nesa nake da kaurinta. To shi ne nake tambayar likita wannan majinar ko ita ce ta jawo min jinkirin samun wani cikin da na ji an ce wani ba ta barin kwai ya wuce. Cikin da nake fama da shi ba ta matsala ba. To ba matsala za a ke bayani. To ai ba za mu ce ciwon cikin da yake fama da shi ba matsala ba ce domin mun sha nanatawa cewar matuƙar mace ba ta samun matsala na ciwon mara yayin da take al'ada sai kuma ta ga ta dawo tana samu to wannan yana nuna cewar lallai akwai matsala akwai abin da ya jawo. Amma game da batun majina tabbas lokacin da kika gama al'ada majinar da take bakin mahaifa ko kuma ta liƙe bakin mahaifa takan saki ta tsinke. To wasu a wannan lokacin sai su dinga ganin suna fitar da majina garai-garai. Ma'ana a nan ba wai ruwa ne irin wancan na larurar sanyi ba. Majina ce garai-garai kamar yadda kika faɗa kamar ta hanci amma garai-garai. Amma sai ta dinga narkowa tana kwaranyowa saboda a wannan lokacin ta tsinke. Maimakon da misali tana da kaurinta sosai to shi ne sai ki dinga ganin wannan majinar tana fita. Lokacin da take da kaurin shine kuma lokacin da kika wuce lokacin da zaki iya samun juna biyu ma'ana kin fidda ƙwai ƙwan ya mutu to kuma an shiga ma'ana zango na biyu na kewayowar al'ada ɗin nan to a wannan lokacin ne shine sai tayi kauri wanda dama wannan lokacin ba lokacin da yawanci da mata sukan ɗauki ciki ba ne. Amma maganar da kike na cewar an ce majina idan kaurin majinan nan ya zama ya saɓa tsarin yanda Ubangiji ya sa shi ma'ana ya zamana tana kauri da yawa ita ma tana iya jawo matsalar ƙwai ba zai shiga ba amma ba irin wannan da kike faɗa ba. Ita waccan ko da lokacin kuma inda da wannan kaurin a mannen take to da ba za ki dinga ganin tana zubowa ba. Saboda in tana da kaurin ai a manne take a haɗe take da junanta ma'ana kamar kin sa abu ne kin liƙe wata ƙofa sai kuma kika saka ko ruwa ko wani abu da zai tsinka abun kin ga zai kwaranyo. Amma idan yana da kaurin sa ai yana nan a gurin kamar danƙo. Saboda haka da ba ta kwaranyowa shine sai ki fara tunanin cewar ko ita ce ta ja miki matsala. Batun kuwa rashin samun juna biyun ki shekara guda bayan kin yi ɓari wannan ya danganta da yadda aka lura da ɓarin. Kuma abu mafi kyau shine ba kawai kin je asibiti an ce an miki hoton scanning ba scanning ne zai nuna matsalar ki ba. Ƙoƙari za ki ga likitocin gani ki musu cikakken bayani. Ta bayanin da zaki ne ta nan za su samu haske na gano cewar ko akwai wata matsala ko babu. To bari mu ɗauki wannan mai kira. Assalamu alaikum. To da alama ko ta katse. Wannan ta ce don Allah likita na yi aure shekaru 3 kenan amma har yanzu ban samu juna biyu ba. Muna fama da ƙaiƙayin gaba kuma jikina yana min ƙaiƙayi. Idan na sosa sai ya kumbura sannan ina fitar da wani ruwa mai kauri kuma muna ta zuwa ganin likita amma shiru. Da Allah likita a taimaka a yi min bayani me ke akwai akan haka. To ai kuna zuwa ganin likita amma shiru sai ku nemi ma'ana ku tafi asibiti na gaba da inda kuke zuwa. In kuma inda kuke zuwa babban asibiti ne to ai ya danganta da idan ba likitocin gaini ne suke ganin ku to sai ku nemi ku ga likitan gaini ku yi bayani. Domin wannan abin da kika faɗa dai duk mun yi bayanin sa batun farin ruwa ƙaiƙayin gaba da sauransu. Abin da ba za mu iya tabbatarwa ba wannan ƙaiƙayin gaba yana da alaƙa da ƙaiƙayin da kike ji a jikinki ko babu wanda wannan sai an je asibiti za a tabbatar. To bari mu ɗauki wannan kiran na ƙarshe gabanin mu tattara namu ya namu. Akwai tambaya ne? To da alama ya katse bari mu ɗauki wannan saƙon na ƙarshe tunda na ga lokacin ya tunkaro mu. Assalamu alaikum, barkanmu da aiki. Don Allah likita ina da ciki wata 7 kuma ina zuwa awo.
amma ce min jini na ne ya yi ƙasa. Sun ba ni shawarwari kuma da na dace na duk abin da suka ce min ina amfani da shi kuma ina shan maganin ƙarin jini. Amma ko shekarun jiya na je an min BP jinin dai bai ƙaru ba sai ma ƙasa da ya ƙara yi. Allah wace shawara likita zai bani? Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da ku gida lafiya. To irin wannan matsalar yawancin an bibiya irin asibitin nan shaka tafi kike zuwa watakila wanda suka gaya miki hakan su ma ba su ma san menene ake nufi da jini ya ƙasa da kuma bugawar jini ba. Kin ce kin je an miki gwajin BP ai wannan bugawar jini ne. Me ciki idan tana da ciki da zarar cikin nan yayi nisa ya kai sati 18 zuwa sama jininta bugawar jininta ƙasa yake yi. Da yawa shine don azarbaɓi da rashin sanin me ya kamata a yi. Yawancinsu wasu ba su suke ganin masu cikin nan ba, kawai gwada musu bugawan jinin suke. Ma'ana abin da ake cewa BP, blood pressure din. In an gwada babu wanka ka rubuta ka tura ta je ta ga likitan da za ta gani ko kuma ta ga wanda za ta gani. A ƙa'ida don wannan yayi ƙasa ba matsala bane kuma ba yana nufin wannan ba kya shan maganin ƙarin jini bane ko ba kya cin abin. Taɓargazar da wasu sukan yi ma sai su ce wai ki dinga shan ruwan gishiri da sukari. Ni ban taɓa jin irin wannan abubuwa namu da yawanci ba ma bin abu bisa tsari ba. In baka da ilimin abu baka da hurumin ɗaukan mataki a kansa. In ka gwada wa mace jinin nan su irin waɗannan masu gwajin jinin in sun gwada jinin sun ga jinin kamar bugawa jinin yayi ƙasa to su kyale ta je ta ga likita ko kuma ta je ta ga waɗanda za su yi mata awo. Mace tana shiga ciki ne da bugawar jinin ta yanda yake, ma'ana blood pressure ɗin ta yanda yake kafin ta samu ciki. Amma da zarar ta kai wannan sati 18, 19, 20 sai a ga jinin yana yin ƙasa. Wannan lafiya ne a ciki, hakan shine lafiya. Hasali waɗanda aka gana su baya yin haka su ake zargin cewa to Allah sa kar su zo su samu irin hawan jinin nan na ciki ko su kai ga share fagen jijjiga ko jijjiga. Saboda haka wannan ba wani abu bane. Amma yanzu ita kaga yanzu wannan an tayar mata da hankali. Ita ce tana shan maganin ƙarin jini. Kaga ita an nuna mata a matsayin cewar bata da isasshen jini ne a jiki. Akwai bambanci tsakanin rashin isasshen jini a jiki da kuma bugawar jini ta ƙasa. Bugawar jini ta ƙasa ga mai ciki wacce ta kai wannan zangon watanni 3 na tsakiya ba illa bane. Amma batun ƙarancin jini shine illa. Yau da gwaji aka yi miki aka ɗau jininki sai aka ce baki da isasshen jini. To shine wanda zaki tada hankalinki a ce ki ci irin abu iri kaza ki sha kuma maganinki na ƙarin jini. Saboda haka abin da zan baki shawara ki kwantar da hankalinki. In dai ba ce aka ce jininki a gwada aka ce jininki yayi ƙar baki da isasshen jini ma'ana ba wai bugawar jini ce ƙasa ba. Bugawar jini ce ƙasa wannan lafiya ne a ciki. To Dr. Mahmud Kawu Magashi muna godiya ga lokacin namu ya ƙare ƙararra. To ina ga tunda ya rage mana sati ɗaya ne watan shiri ɗaya rage mana a wannan watan. Ina ga sai mu ƙarasa mako na gaba. To in so sabon watan Allah kai mu sai mu shiga sabon maudu'i. To shikenan masu kallo da kuma masu sauraro dole a daidai wannan gaba mi sallama da ku alabashi idan Allah ya kai mu mako na gaban ma dora akan sakonnin naku da kuma kira kai tsaye a madadin Dr. Mahmud Kawu Magashi daga asibitin koyarwa na Marigayi Malam Aminu Kano da ma hukumar gudanarwa ta waɗannan kafafe da ke ɗaukar nauyin kawo muku shirin. Abbas Salisu Soran ɗin ke mana fatan alkhairi da fatan za a ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yadda za mu kare kanmu cututtuka da yawa, ni'ima babba me yake haifar da su jama'a mi ganewa, ni'ima babba magunguna za a faɗa mu ji domin warkarwa, ni'ima babba kika kare da kanka ka amfana yi tambaya in baka ganewa. lafiya babbar ni'ima ce ga duka abin da aka ci gaba dangina. Yadda za mu kare kanmu cututtuka da yawa, ni'ima babba me yake haifar da su jama'a mi ganewa, ni'ima babba magunguna za a faɗa mu ji domin warkarwa, ni'ima babba kika kare